san ki ƙaunar ki ta yi sansani ta so ki bani magani ciwon da ke a cikin zuciya mai rikici na kama san ka tintini ƙaunar ka ta yi sansani ta so ka bani magani ciwon da ke a cikin zuciya ƙaunar ka ce. da fari dai kamar ayi kamar kuma ba a yi ba na zo gare ki sir a zuciya ba za ya koyi ba sai na yi sallama gare ki ki kashe da ni marhaba da fari babu fargaba ƙaunar muna ta ci gaba farin ciki da martaba ka zuciya ta ta shige ƙaunar kici Na kama san ka tintini ƙaunar ka ta yi sansani ta so ka bani magani ciwon da ke a cikin zuciya ƙaunar kici maganar ka daidai ne zuciyar mu juna ne a siyasar soyayya ni da kai yan takara ne da ƙawaye da abokai na muka goya baya ne ƙaunar juna alkhairi ne yin hasada kwa sharri ne soyayya ta daga tushe ne shi yasa na yi maka welcome kuma zuciya ta amince shirin da nake a tuntuni yau a gaban ki na zo na furta zan furta ranar wankan da ba a boye cibi ta zo ta in har zan ba da mulki kin biye ke kika cancanta kin cancanta rashin ki zai rikita lissafin zuci ba guda a gare ki na zo zance ki ta girman gini na baki tsaro soyayya ce na sallama abun ka ya sahibi zan baka magani ciwon da ke a zuciyarka a yau na ji na gani wallahi na aminta da kai a so na yi lamani lalle kin bani magani ƙaunar ki na ji na gani yau zuci babu